Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu ina muku barka da shigowa wannan tashar tamu mai suna Big Sub TV. A Big Sub TV za ku dinga samun wani lokaci na samu ku waka, wani lokacin kuma za ku samu abubuwa irin wannan na technology. To a yau kuma za mu ci gaba da darasi na biyu kan wasu application guda biyu wanda na yi bidiyo a kansu can baya. Application kin guda biyu su ne Pixel Lab da kuma Remote Background. To a yau kuma zan gabatar muku da shi application kin wannan guda mai suna Pixel Lab. Pixel Lab application ne wanda ake design da shi, ake zane, ake logo, ake yin abubuwa da dama da shi, irin gyaran fotuna da sauransu da wani zanunnuka da sauransu dai. To ba tare da mun bata lokaci ba, yau za mu shiga cikin Pixel Lab kin saboda mu nuna ma wanda sun kai installing kin application kin yadda za su fara fahimtar abubuwan da suke cikin shi kafin su fara aiki da su. Ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin application kin. Gashi nan wurin Pixel Lab. Yawa za mu shiga a cikin shi. Idan mun ka shigo a cikin shi zai nuna mana wannan fuska. To abin da za mu ganewa anan shine abubuwan da ya kamata mu yi aiki da su a farkon shigowar mu cikin shi, ko kuma a duk lokacin da muke bukatan aiki da shi, ya kamata a ce kowanne abu mu san me aikin shi. Kamar almisali, kai ne ka zo gona za ka yi noma ko za ka yi wani aiki, kenan in ka je gona noma ka san abin da yake yin noma. In ka je me yake da suna gurin kamun kihi, ka san abin da yake kamun kihi. To kowanne abin aiki da kalan aikin da yake. To kamar hakan ne nan kowane kalan option kuma da irin aikin da yake. Kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, za mu fara nuna muku kowanne ga irin aikin da yake yi. Yanzu bari mu fara da please wannan ta sama, kun lura da ita ga tana a sama, please ga tana a sama. Yanzu bari nuna muku aikin da take yi ita please kin wannan. Please kin wannan idan kun ka taba ta kun ga abin da take bada. Na farko za ta ba ku text, na biyu za ta ba ku data actual, sticker, form, gallery, dessine. Yanzu bari taɓa kan text ku gani abin da take bada. Text wurin da ake rubutu ne, kowa ya san text wurin da ake rubutu ne. Yanzu kamar mun ka taɓa haka, kun ga abin da zai bamu nan wurin, kun ga abin da ya bamu. To idan muna so mu yi rubutu akan wannan text kin da ya bamu, za mu dafa shi so biyu ko so uku, zai bude mana haka, sai mu goge mu rubuta abin da zamu rubuta. Almisali bari rubuta Big Sub, kun gani na rubuta, sai in dafa okay. Wannan bari sake rubuta, mu ce Big Sub. Yau idan na rubuta ga okay na a sama, kun gane shi, bari dan yana, kun gane shi okay, gashi nan wurin. Idan na gama rubutun da nake komai yawan shi sai in taba okay ga yanan sama. Ina taba akan shi, idan na taba akan shi kun gani rubutun da nayi gashi nan ya zo. To wanga shi bar mu fada shi tunda shi ba mu bukatan shi. Yawa to yanzu ga rubutun da muka yi nan ga Big Sub kin da muka rubuta. Idan muna so mu kara mai girma za mu taba mu jawo shi haka. Idan kuma muna so mu rage mishi girma za mu ja shi ciki. Idan muna so ya kara girma za mu ja shi waje, ciki ya kara girma, waje ya kara girma, ciki ya rage, kun gani. Yawwa to yanzu mun kara mashi girma, haka muke so mu gane shi. Yawwa to wanga kun gani shi misalin aikin da shi text kin yake. To yanzu shi ma bari mu goge shi, ba mu bukatan shi. To yanzu bari mu goge shi. Idan zamu goge nan ne zamu goge ga wannan da abin nan, kowa ya san wannan da abin aikin shi a komi, a duk inda ka gane shi alamar shi gogewa ne yake yi. Kowa ya san aikin shi gogewa ne yake. Wannan gashi nan ɗan roban nan. Yawwa bari mu goge shi, za mu taba sai mu goge su rubutun da muka yi. Mun goge rubutun da muka yi. Yawwa mun goge rubutun da muka yi ko. Yanzu kenan za mu tai akan kuma wani zaɓi na gaba mu nuna muku shi ma aikin shi, sai mu taba akan place kin tunda akan place muke. Data actual, bari mu taba akan data actual ku ga aikin ta. Data actual za ta nuna muku ranar da kuke, lokacin da kuke, da wane ne da sauransu. Kun gani 5/09/2023 muke. To kun gani shi aikin shi, kamar almisali ka wani design kana son ka rubuta ranar da kai shi da sauransu, kana taba data actual zai zo maka ya rubuta maka ranar da kake da aikin da kake, ranar da kai wannan aikin.
to yanzu ba mu bukatar shi tunda mun gwada muku ne misalin aikin sai mu goge shi ma sai mu taba kan wannan roba mu goge shi. Yanzu kuma mu ƙara kuma akan place tunda akan ta muke saboda mu ƙara ɗauko wani zaɓin kuma sticker. Kun ga wannan sticker ke idan muka taba shi kun ga abin da zai kawo mana, kun ga wannan sticker ne ya kawo mana, kun gani. Idan muna so kuma muna iya caccanza su duka stikokin da ya kawo mana. Bari mu goge shi mu ƙara shiga cikin shi sticker. Kun gane sunan stikoki a nan ƙasa ga sunan ga duka ya kawo, ga sunan duka ya kawo a ƙasa duka ga sunan wurin sai na zaɓi wannan nake so. Al misali bari in ɗauki fulla, kun ga na ɗauki fulla, kun gani to shine aikin shi. Kuma wannan bar mu goge ta ita ma, yawa mun goge ta. yanzu al misali kun bar mu ƙara koma cikin place tunda cikin ta muke nan ga aiki. Mun ƙara sticker yanzu bar mu shiga form shi kuma bar mu shiga cikin shi ku ga aikin shi. Kun gani muna shiga ba mu kare, to anan ne abin yake. Shi karin wannan kun gani ya ba mu kare amma horin kala ne. Idan muna so mu saka mishi wani kala za mu jawo shi yau ƙasa, kun gani za mu jawo shi yau ƙasa. Ga kaloli nan in muna so mu canza mishi kala duka ga kaloli nan sai mu canza mishi kala. Idan muna so mu sa kala mai zawa da abu biyu kala biyu a cikin ta kuma sai mu taba nan, kun gane su yawwa. To idan kuma kana so ka goge wai ka sa mishi wani bango a bayan shi, kun gane shi nan larger de trait. to shi ma wannan kun gani aikin shi, kowanne da kalan nashi aiki sai ka bi a hankali kowanne ka gane me ma'anan shi. Idan kana testing zaka gane yawwa. To yanzu kun kare ne, yanzu almisali mun shigo cikin nan mun sa kare, muna son mu canza mu fidda ba kare ba mu sa circle. Sai in taba kan wannan, bari in nuna muku shi gashi nan wannan, sai in taba kan shi. In taba kan wannan dan abun ku jira ku ga abin da zai bani. Yau ya bani wannan ko shikenan sai in zabi duka abun da nake so, in A12 in flash in wane ne sai in dauka. Yanzu tunda ina so in fidda kare in sa circle sai in dauki circle gashi nan na taba kan shi, kun ga abin da ne ya koma circle ko yawa. to yanzu bari mu fidda shi ta nan ma ba mai sun shi. Bari mu ƙara koma kan place tunda akan ta muke sai mu dawo di gallery. yawa nan ga di gallery kowa san gallery abin da yake cikin wayanka ne, abin da yake cikin gallery kin wayanka. Bari mu taba kan di gallery, directement zai kawo ni cikin wayana, kun gani zai kawo ni cikin wayana. Duka abubuwan da suke cikin wayana su zai bayyana mun. in ina son ɗauki wani foto in editing da shi zan ɗauki wani foto in je can in editing. al misali bari na ɗauki wani foto, bari na ɗauki wannan, kun gani in ina so in ƙara mai girma, in ina so da nake so mai da shi, ina so in mai da mishi gaba wani waje duka, ina so in rotation kin shiga shi, ina so in juya shi duka gashi nan yawa. sai in dafa ok, kun gani foton ya zo. to shi ma shi aikin shi ne wannan di gallery ke. bari mu fita yanzu sai kuma ƙara koma kan place kin tunda akan ta muke bayani, sai mu taba akan ta sai mu zo kan DC ne, shine zabi na ƙarshe akan place, kun gani DC ne yawa. DC ne shi kuma in ka taba shi kuma kaga aikin shi zai maka zane duka abin da kake so ka zana. in rubutu kake so kai zai maka duka, kun gani yanzu kamar rubuta sunana duka ko menene kake so ka rubuta za ka rubuta yawa. to wannan shine aikin shi. yanzu mun kare bayani akan place. Tunda mun kare bayani akan place sai mu sauko ƙasa duka mu yi bayani kuma akan wanda option kin da suke a ƙasa. Kafin muke koma mai bayani akan abin da yake ƙasa za mu nuna muku wani abu wanda yake maido maka abin da kai ka goge kana so ka maido shi baya kaɗan za ka taɓa wannan abin, kun gani yawa. wannan place kin kuma ita kuma tana yi maka zoomin abin da yake saman tabulokin ka na aiki. wannan shi kuma abu ne na daidaita layuka haka. al misali bari nuna muku aikin shi, kun gani kun ga aikin shi kamar al misali kai wani zane kana so ka daidaita su nan ka aje wani, kamar al misali bari na rubuta wani su abubuwa, bari in wani shaida nan ma in wani shaida. to kun ga ina so in daidaita wannan abubuwan, ya ne zan yi in daidaita su. sai ba zai zo ba kai tunda rubutu ne ba zai zo ba.
Yauwa yanzu sai kuma wannan abin shi kun bari nuna muku aikin shi. To shi aikin shi ko da mun taba shi ba zai nuna mana ba, dole sai mun taba shi kun ga fadi yake babu komai cikin shi na fit, sai dai in mun ɗauko wani kun gane shi duka babu komai a cikin shi, babu komai a cikin shi. To in muna so mu gane aikin shi menene zamu yi, sai mu taba akan please, saboda mu ɗauko wani abu mu taba akan please, bar mu ɗauki form sai mu aza form. Za al misali mun ɗora form kin wannan mu ƙara mata faɗi ta cika wannan wuri ko kuma bar ta haka. Yawa sai mu taba akan shi. To kun ga aikin shi yanzu, ko abubuwan da duka na aza in ina so in goge nan zan tabawa, in ina so in maido shi kuma nan zan taba wannan abu na goge, ina so in maido shi zan taba wannan na maido shi. Idan ina so in rufe shi in bar ganin shi kuma zan taba wannan eje. Idan ina so in bude shi zan bude shi haka. Idan ina so kuma in taba akan nan wurin inda ɗan biro gashi nan wurin, idan na taba kun ga abin da kuma zai bani, zai yi kofi, zan ƙara mishi girma, zan yi rotation da sauransu. Idan na taba akan play kuma na rufe shi kenan, ko da wani abu na aza bayan shi ina so in gyara ba zai yi motsi ba, zai tsaya gurin shi. Yawa shine aikin wannan abin kenan. Yawa to yanzu kuma mun ƙare da wannan, yanzu za mu dawo a nan ƙasa su kuma mu ba ku misalin abubuwan su kowanne ga kalan aikin shi. Abubuwan da suke a ƙasa kun gani akwai project, akwai mai project, akwai wannan kaloli ne, wannan duka kaloli ne. Kowanne kuke son aiki da shi za ku ɗaukan shi ku yi aiki da shi kamar alama, kamar background da ke abin da yake background, abin da za ku yi aiki saman shi, fuskar da za ku yi aiki samanta. Kun gani yanzu fuskar da muke samanta kun ga ita ce wannan, ga ta nan, ita ce wannan. To yanzu bari mu goge tun ba su muke bukata ba. Yawa yanzu bari mu ga abu na gaba kenan, sai mu zo akan a wannan a da kuke gani ga ta nan wurin. Bari mu nuna muku ita kuma abubuwan da suke a cikinta. A ga ta nan kun ganta, bari mu nuna muku abubuwan da suke a cikinta. Kun ga idan muka taba ta kun ga abin za ta bamu, kun ga abin da ta bamu, ta bamu citation, ta bamu text. Nan kamar abin da yake can bayani, in ka shiga za ka ɗauko text ka rubuta, in ka taɓa citation kuma zai baka wasu rubututtuka. Citation ne, kalmomi ne wanda in kana so ka ɗauke za ka ɗauke su ka je kamar ka yi rubutu. To shi kenan, a ita ce shine aikin ta anan. Sannan idan kuma muka zo akan wannan zaɓin na gaba, idan muka zo akan zaɓi na gaba wannan, idan muka zo akan zaɓi na gaba wannan gashi nan kun gane shi. To bari nuna muku aikin shi kuma. Idan na taba shi kun ga to nan ne su abubuwan suke da yawa, kowanne ga kalan aikin shi. Yanzu almisali na ɗauki form ina so in yi editing kinta, in na ɗauki form ga da nake sama ina so in editing kinta, mira ta circle ko wani abu nan zan zo in taba editing. Idan ina so in goge ta wannan zan tabawa. Idan ina so in rage mata girma ko in mai da gaban ta wani ko wani abu makamancin haka wannan zan tabawa. Idan ina so in rubanya ta in yi copy kinta in linka ta wannan zan tabawa. Idan ina so in maida ta ƙasa kamar na ɗauko fuska biyu, ina son fuskar da na ɗauko ta farko ta zan sama ko kuma ta ƙara zama ƙarshe duka, wannan shi zan taɓa wannan. Idan ina so ta zama sama kenan annaban, ina so ta koma ƙasa wannan shi zan taɓa. Kun gane? To akwai su gaba, bari in goge wannan abin shaidudan da ni saboda in ƙara nuna muku wanda suke gaban wannan. Yawwa kun gani kuma wannan shine position. Idan ina so in gudda abu shi hannun hagu ko shi hannun dama ko shi sama ko shi ƙasa shi zan taba. Idan ina so in santirekin shi ya dawo tsaka daidai wannan zan taba, zai bani inda zan dafa shi ya tsaka daidai. Idan ina so in ƙara mishi girma ko in rage mishi girma wannan shi zan taba. Kun gani ko? Yawwa bari in goge shi in je ga na gaba su ma. Idan na zo ga wannan na gaba su ma kun gani, bari nuna muku su ɗaya bayan ɗaya su ma. Idan ina so in saka kuler ga abin da na ɗauko, almisali na ɗauko wani form ko wani abu ina so in sa mishi kala, wannan zan taɓa kuler, ita ce za ta sa maka kala. Wannan shi kuma aikin shi texture ne. Kama almisali yanzu na yi logo,
na yi creating logo shi kuma ba za ku iya gane shi ba, na san wani sun san shi me logo, amma sai in mai video akan shi za ku tabbatar da cewa ga shi da yake. Nan duk abubuwan da ne muku na zana muku in su ba za ku sanin su ba ko ba za ku sanin aikin su ba sai in mun kai ga aiki da su. Wanga texture kin shi zan muku bayani misali akan shi, amma ba lalle bane ku gane abin da yake nufi. Texture kin wannan texture kin aikin shi shine kaman kai wani zane kana so ka maida shi wata kala, kamar al misali kayi gini sai baka sa mishi wannan lakar da ake saka ba a cafa gini ga shi dai ga bulo na ana gani baka rufe shi ba, to wanga shine texture kin. in kayi gini daga baya lakan nan da kake sa ko sumintin da kake sa karfe ginin ka a bar ganin bulo, to shine misalin wannan texture kin. Yawwa wanga opacity shi kuma aikin shi ya kara mu abun kalar abun ta yi karfi ko kuma ta rage karfi kakkalan abun, shine aikin shi. Wannan kuma filter cooler ne, aikin shi almisali ka ɗauko foto kana so ka rage ma cooler kin haske ko ka kara mishi haske ko ka sa mishi wani kala ko wani abu makamancin haka, wanga zaka amfani da shi. Wannan kuma thread ne, thread shi kuma wani abu ne wanda in ka taba shi thread kin wannan kaman ka ɗauko wani form ko wani abu makamancin haka, in ka taba thread shi zai sa wannan abun ya zan cikin kadire, kaman ayi kadire kin shi, kun gane. Yawa bari mu je ga na gaba kuma. Wannan kuma gwam ce gata, gwam ce kowa ya san gwam ta goge rubutu idan ka taba ta ko foto ne ko menene zai goge maka, zaka goge shi. Yawa sai maske, shi kuma maske wani abu ne wanda kaman in ka ɗauki form ko kuma wani foto kana son ka yanki wannan foton ka gunce shi ko ka ɗebe wani bangare nashi, to wannan shi zaka amfani da shi. Yawa sai kuma efface cooler, shi wanga kamar yana iya goge maka background kin abu ko kuma ka haɗa kala biyu kana son ka fidda kala guda a ciki, wannan shi zaka amfani da shi. Sannan shi tourne shi kamar rotation ne, kana iya karkata abu ko ka maida tsayin shi daidai ko wani a makamancin haka, shine wannan aikin shi. Sai kuma rotation 3D, shi wannan zai yi rotation ne, zai juya amma kuma ya saki wani alama baya, kun gane. Zai juya baya amma zai saki kaman cube, zai saki kaman wani abu baya hakan ga zai nuna wata alama ya juya kenan, amma zai nuna wata alama. Shi kuma wancan rotation ne zai juya amma ba zai saki wata alama ba, shi kuma wanga rotation ne zai saki wata alama kamar zai yi karkace dan yi sama ko wani abu makamancin haka. Duka ba lalle bane ku fahimce su sai in mun kai ga bidiyo da mun kai ga amfani da su za ku fahimce su insha Allah. Sannan sai menene yake yayi saura kuma gani ina jin mun zo akwai sauran ga sunan ga. Yau ga wani form nan shi ma, wannan shi ma ba lalle bane ba ku gane aiki da shi sai in mun kai gare su. Da wannan kuma ombre ne, kaman inuwa ce, una kaman inuwa. In kai wani design kana son inuwan shi ya fito a ƙasan shi, shine zaka amfani da wannan. Wanga kuma ombre ne na ciki, una ce amma za ta shiga cikin editing kin da kai. Duka ba za ku iya fahimtar su ba sai in mun kai ga aiki da su. Wannan kuma wannan shi kuma emboss gashi nan wurin, shi ma aikin shi daban, duka ba za ku iya fahimtar su ba sai in mun kai ga aiki da su. Akwai option da dama duka anan ciki suke, nan ma ba za mu ga saura ba, dole sai in mun kai ga aiki da su za ku gani su kuma za ku fahimci aiki da su. Yauwa yanzu bari mu je, mun kare akan wannan gidan da mun ka shigo, yanzu za mu je ga wani gida na gaba kenan. Wanne ne gidan? Gashi nan ga wanga, shi za mu zo mu nuna muku abin da suke a cikin shi ma. Wannan gidan abubuwan da suke a cikin shi bari mu zo mu nuna muku. Idan ka taba shi kana gani abin da zai baka: couleur, transparent, taille d'image, image du galerie du camera. Kun gani abubuwan da suke a cikin shi. Nan kala ce, nan kuma abin da yake bayan editing kin da kai su ne duk suke a nan baya. Idan ka yi wani editing kana so ka canza mishi kala a bayan shi, ko kana so ka ɗauko wani foto ka a bayan shi, ko kana so ka yi wani ne, nan za ka taɓa wannan sai kawo ka nan gurin. Kun fahimce ni? Yawa shine aikin shi, to sai abu na gaban shi kuma shine wannan shi kuma aikin shi bari mu shiga. Kun ga abin da yake bada, zai yi turnikin abin da ka yi editing, sannan kuma zai sa mishi wani alaman wani kala a cikin shi, wani kala, kun gani, ko kuma zai mishi wani buri ko wani strip ko kuma wani
emoji tier ga sunan dai contrast da duka abubuwan gyaran foto ne. Idan ka ƙara editing kinka ko kuma ka yi editing kafin ka fara editing din kana so ka yi amfani da su duka ga sunan zaɓin su kowanne. Yauwa ana muka kawo ƙarshen bidiyo kan mu da yake akwai sauran abubuwa ga sunan dai wanda ba mu yi magana a kansu ba a bidiyo na gaba, ko kuma idan mun ka sake bidiyo akan wani aiki da za mu yi ko kuma zan nuna muku da ake logo ko wani gyaran foto, za mu ci gaba da nuna muku kowane option ga aikin shi. Saboda hakan ba lalle bane mutum ya gane kowane ga aikin shi, sai dai a yi mutum nuni kowane ga abin da yake amfani ko kuma kowane ga aikin shi kafin muke kai ga aiki da su a aikace ga baki daya, saboda kowa ya fahimce su. Idan yau ne farkon shigowarka a wannan tashar tamu, ina mai roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana like, sannan ka turo mana sako na tambayar ka ko gaisuwa, insha Allah za mu duba. Sannan kuma ka danna ƙararrawa, kada ka manta mu kasance a tare da ku cikin wannan tashar tamu mai suna Big Sap TV.